idan har daga nan zuwa saka goma sha idan yarinyar nan mutum kashe shi ya shiga mu wata wuta. Ni ne Umma Ahmad din ne kawai ina cikin tashin hankali ne dan Allah ina Salma suka je. Masu iya magana na cewa rundunar da take tattaki da kafarta ta fi rundunar da take yawo a kufai, sai dai a wani lokacin idan kai lissafi irin na bara gurbi kakan haifi kwai ne irin mai warin nan wanda kuma ike turare dukkanin hancin wanda yake da kiyayya da kai. Kin ma gane tukunna waye a gabanki? Ni za su kashe to da tun farko ni suka samu da duk haka bata faru ba wallahi. Na kore yan iska ma a cikin jeji ballantana yan iskan ƙarya masu farautar mace. Na fi karfin su wallahi. Ina ga malamin da ya koya maka karatu a makaranta bai hada maka da lissafi ba. Your calculation is totally incorrect. Wata wuta. Zan iya kinci da sha kwana, zan iya jura walakancin ka. Zan iya jura rashin ganin fuskan ka ba. Dama ni da ke Allah bai katarta za mu zama miji da mata ba. Ta yi tunanin cewar ta ci bilis, ta yi tunanin cewar ta ci hahaha, ta yi tunanin cewar ba abin da zai zo a baya, sai dai kuma inda gizo ke sakar wato ta biyo bai da kura kenan. Wata wuta. Da labban bakin ka yau kake furta min cewa ni ce makira? Ai ke kin wuce a kira ki da wannan sunan. Kar ka manta, ni da kai tamkar gangan jiki ne da ruhi. Gangar jikina ya dade da rabuwa da ruhi na. Tun lokacin da ya nemi agazawa daga wajen wata ruhin da ya bata amana. Ashe ita wannan ruhin ta fi so ta rayu ita kadai. Wani irin son kai ne haka. Wata wuta, wata wuta, wata wuta mai kashe ta sai dai Allah. So ne sila sannadi cikin halin da na fada yau. Taraddadi kan kina fada na rubuta yau ba adari. Daukar nauyin shirin Khadija Yusuf, shiryawa Yusuf S Kura, mataimakin mai bada umarni Jamilu Sidi Ishak, bada umarni Adam AA Dalma. Wannan shirin yayi kefefe wanda ya gani cakwake ta dabbanci. Wannan shirin zai fara fito muku ne 5 ga watan 1 shekarar 2022 duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mai suna S Kura TV. Anan ne kadai inda za ku fara ganin wannan shirin. Wata wuta. Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana marina ana kunci, ana dariya ana kuka. Tsantsan soyayya gudai sheka, da ido ɗaya ne akan leka. Ka gani ya birge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsauka. Sai dai ki zaɓi guda mai hali soyayya soyayya kuma aiki ba za ya dina ba. Jini ɗaya bi shakuwa, kaurin sawa ne ruwa.
wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsuntuwa jini daya. Gayan nan ya haɗu cikin doki a garin nan ko a kasar nan sai na neme shi ko baya so sai na tsaya da duk abin da zai faru sai dai ya Wai Salimat in tambaye ki. Kwana biyun nan idan kin dawo daga aiki, sai in ganki cikin alhini da damuwa. Me yake faruwa ne? Wallahi umma wani bawan Allah ne ya kawo wata baiwar Allah asibitinmu. Ban taɓa ganin mutumin da ya damu da damuwar ɗan adam kamar shi ba. To kika sani ko ɗan uwanta ne? Ba 'yar uwarsa ba ce, hasali ma bai santa ba. Ba kowa ne yake da tausayi ba, amma kuma ke ina ruwanki? Jini ɗaya. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Me yake faruwa ne na gan ku a tsaye cikin damuwa? Wai Salimat ce kwana biyu in ta dawo daga aiki ta shiga alhini da damuwa. Shi yasa na tambaye ta take bani labari. Wai wani ne ya buge wata da mota kuma ya gudu. Wai shi yasa ta sa kanta cikin wannan damuwa. To ita me yana ta? To ni ma abin da nake faɗa kenan. Salima. Na'am yaya. Yau misalin kwana nawa da kawowa yarinyar? Kwana 3. Da wani lokaci aka kawo ta? Da yamma. Da yamma? Ni kika mara? An mare ka. Shikenan, ina zo. Kauna ta kanka tsuntsun soyayya guda sheka da ido ɗaya ne akan leka ka gani ya birge ka mai hannu yake ɗauka ruwan ido ya tsitsauka mai hali yake kwazo. Hello baba. Ba za ya dina ba. Kana ina? Mu haɗu da yamma. Akwai matsala ne, mu haɗu da yamma. Da bai faruwa idan su yayi tsuntuwa jini ɗaya. Abokina, ka san da cewa yarinyar nan bata mutu ba? What? Bata mutu ba? Yanzu irin wannan bugun da na mata har kai dan ganin ya ga ka samu lawara ga. Kanwana Salima ta tabbatar min da cewa a asibitin su aka yi treatment ɗinta. Wani bawan Allah ne ya kai ta. To yanzu me abin yi? Ka bari kawai. Duk abin da na shawarta zan neme ka daga baya. To gaskiya ya kamata mu san matakin da muka ɗauka. Ni ba na son fa a matsayin kan abokina wata ta ci mutunci ka. Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana marina ana kunci, ana dariya ana kuka. Alami, na riga na gaya maka, bai kamata a ce ka sayi mota mai tsada, sannan ka yi ganganci ka bi da ita ta gadon dusa ba. Idan ka kuskura ka bi gadon dusan nan ka san yankewa za ta yi. Idan ko ta yanke, ƙarshen ka san mutuwa za ka yi. Abin da nake nufi shine, bai kamata ka yi gangancin zama da dakon soyayyen Zara a cikin zuciyarka ba. Idan har ka bari, to ƙarshe tunani zai kashe ka kamar yadda na same ka a yanzu kana yi. Don haka shi yasa nake so ka bi shawarata mu fakar da gayan nan tuntuni. To ga ƙodan flavor da na kawo maka na wannan shishar special ne. Idan tunanin Zara ya zo maka kana yin amfani da ita zaka ji ka mance da ita. Wannan shisha da kake
duk lokacin da zan yi aikin waldata nakan sha ta, idan ko na sha a sati nakan yanka rodi ba na gajiya. Ka ɗauke ta ka yi amfani da ita duk lokacin da ka yi shawara. Ka sanar da ni kawai. Jini ɗaya. Dalma din na fahimce ka, kuma na daɗe da gane hakan, amma akwai abu guda ɗaya da ya kamata ka gane. Ina duba dangantakar da take tsakanina da gidansu Zara. Wannan dalilin kaɗai yasa nake ɗaga kafa a abubuwa da dama da kake nuna mu. Amma kaɗan bani lokaci kaɗan. Ni kaina zuciyata ta fara yanke min abubuwa da yawa. Ba matsala, ni ka ga tafiyata. Duk lokacin da ka yi shawara ka kira ni ka gaya min. Shikenan, ba matsala, za mu yi magana. Na gode. Jini ɗaya ba da ware ba, a zuciya ba da ware ba. Ana marina ana kunci, ana dariya ana kuka. Wato Haidar, Zara tana burge ni matuƙa. Tana burge ka? Ko dai kana son ta? Kaga, gaya min gaskiya. Yau ni za ka ɓoyewa? Gaya min gaskiya kawai. Son ta kake. Yanzu dan Allah ba wai wannan maganar ba. Ya kake so na yi? Kai, dakata. Na fi son komai. Na gaya maka ko motsi kai na san me kake nufi barantana. Wanda kawai ka fito gaskiya ka gaya mu. Yanzu kai kana nufin kana tare da ita a matsayin wanka, dole sai dai ni in same ta in gaya mata ina abokinka. To ai ni da kunya a matsayina na yayanta in je in same ta. Ni da kai duk ɗaya ne ai. Ina damuwar kan same ta ne. Haka nake gani. Shikenan. Yau zan baka mamaki. Bari in je in same ta. Assalamu alaikum. Zara. Yaya. Eh. Ina wuni? Ya gajiya? Ya aiki? Shara kike yi kenan. Wallahi yaya. Sannu fa. Wallahi dama wata irin magana nake so mai Zara. Magana? Dama. Na taka takanka tsuntsun soyayya guda dama gani kina shara. da ido ɗaya. Sai naga akan baki ki sharan nan gara in zo in taya ki. Ka gani ya bari ai ka bar shi kawai zan yi. Mai hannu ba zan iya bane. Da Allah kawo. Kawo ki gani. Mai hali yake kwazo ba za ya dena ba. Shi kansa ya da sani. Na daɗe ina cewa ya je samu Zara ya faɗa mata. Amma ya ki. Saboda haka, don't blame me, but blame yourself. Gaskiya ne, ni ma na daɗe da sanin wannan labarin, domin a bari ya wuce shi yake kawo rabon wani. Kaga, da Allah a dakata. Mun fa wannan hiran da kuke gabaki ɗaya ba ita ta zaunar da mu anan ba. Malam menene mafita? That is all. Wace irin mafita? Ai ka riga ka makara idan ka ga abin da ya hana auren Zara da Adnan, to ka tabbatar ɗayansu ne ya rasu. Wallahi na gaya ma. Shine kawai. Shine na zo neman wata alfarma. Wace irin alfarma kake nema? Da farko dai suna na Al'amin. Ni kuma abokin Haidar. Na daɗe ina soyayya da Zara. Soyayya irin wacce baka tunani. Na daɗe ina dakon soyayyarta a cikin rayuwata tun kafin ta kawo manzalin da ka ganta ka ce kana son ta. Please, don Allah kar ka sa tanadin da na daɗe yana yi ya zama a banza. Kar ka sa mafarkina da na daɗe ina yi ya tashi a tutar babu. Kana da kuɗi, sannan kuma kana da izza da kamalar da za ka iya neman mata ko a ina ne kuma su soka. Ni kuma ba ni da kowa sai ita. Don Allah na roƙi ka taimaka ka bar min yarinyar nan. Da Allah malam da kai hakuri, ba zan iya jure jin irin wayannan kalaman da kake faɗa.
kamar yadda ka ce akwai mata da yawa a duniya da gaske ne akwai mata a duniya da yawa, amma ina so ka sani cewa Zara ita daban ce a cikin su, saboda sanda nake ma Zara ban taɓa ma wata mace irin wannan san ba. Ka yi haƙuri, ba zan iya hana ka so ta ba. Daga ce in daina son Zara wanda ka ɗauki wuƙa ka caka a zuciyata ka fasa ka cire zuciyata ka tafi da shi ne kurin abin da za ka yi, amma son ta ya riga ya zama wani abu a cikin rayuwata. Ka yi haƙuri, ba zan iya rayuwa ba ka ji ba? jini Kauna ta taka takanka tsuntsun soyayya guda sheka da ido ɗaya ne akan leka ka gani ya birge ka mai hannu yake ɗauka ruwan ido ya tsitsauka mai hali yake kwazo ba za ya dina ba jini ɗaya bi shakuwa kaurin sawani ruwa. Gaskiya malam Affan na ji labarinka kuma na tausaya maka duk da cewa ma ka zo ka same ni ina sauri zan fita. So amma akwai wani abin da akwai wani wanda za mu yi program da shi gobe misalin karfe 11. Amma akwai yiwuwar zai iya zuwa kuma ba zai iya zuwa ba. To insha Allah zan taimaka maka ka zo gobe misalin karfe 11 in wancan wanda za mu yi program din da shi bai samu ya zo ba. Za mu yi program da kai kuma insha Allah ina da mai tabbatar maka cewa masoyiyarka duk inda take a faɗin ƙasar nan insha Allah za ta ji saboda sakamakon life za mu yi da kai insha Allah. To shikenan. Na gode. Ba komai. Ina godiya kuma ko nawa ake biya zan biya. Karka da mu ba da mu. Na gode sosai. Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba, ana marina ana kunci, ana dariya ana kuka. Kauna ta taka takanka tsuntsun soyayya guda sheka da ido ɗaya ne akan leka ka gani. Ya naga ainihin ranki a ɓace. Lafiya kuwa? Wallahi Zakariya na haɗu da irin 'yan iskan matasan nan ne wani kawai yana ƙoƙarin wai zai taɓa min jiki. Yanzu Zakariya kana so ka ce min kayan nan ba su iso ba kenan? Wallahi ba su iso ba je, amma insha Allah goban nan dai in Allah yadda za su iso. To ba matsala sai goban. In Allah ya so ya yadda. Ki yi hakuri da Allah. Ki bi a hankali yaran nan. Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba, ana marina ana kunci, ana dariya ana kuka. Kauna ta taka takanka tsuntsun soyayya guda sheka mai hannu yake ɗauka ruwan ido ya tsitsauka mai hali yake kwazo ba za ya dina ba jini ɗaya bi shakuwa kaurin sawani ruwa wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsuntuwa jini ɗaya
haba Salimat, kina gani ina ta aiki a kicin. Wato don yau baki da aiki, yau ba ranar aiki bane, kike ta huta kina bacci kina ji na ina ta aiki. Umma ki haƙuri wallahi na gaji ne. To, Umma ƙarfe nawa? Ƙarfe 1. Yar uwa, Yaya. lafiya kuwa na jikin yi shiru? Lafiya lau. Kawai tun da Umma ba ta nan ne kawai ba na wani jin daɗin gidan. Shi yasa kika zo gida Aminu ko? Saboda Umma ba ta. Ni kan exam ɗin ku har yanzu ba ta fito ba ne? Ba su kafe muku result ba. Wai sun ce kamar zuwa next week ne ko? Next week? To wannan karan sun daɗe gaskiya. Yaya wai me kake ta yi a kwamfutan nan ne? Allah wani abu nake so in sai takin ga tun ɗazu yaƙi. Yawa yayi ƙarfe nawa ne wai yanzu kan? Time? Jini ɗaya. Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da dawowa a cikin wani sabon shirinmu mai suna cikiyar masoya, wanda muke ɗauke da wani babban baƙo ya zo mana da labari wanda ya shafi soyayyarsa mai abin al'ajabi. Amma waƙa a bakin mai shi ta fi daɗi. Bari na haɗa ku da mai gabatar da shirin. A yi sauraro lafiya. Jini ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin namu mai farin jini wato cikiyar masoya. A yau muna tare da wani matashi ne wanda ya zo yake cikiyar soyayyarsa. Amma dai an ce waka a bakin mai shi ta fi daɗi. Sallan azahar ma ta kusa. Wato shegen shirin kunna na shigiyar masoya shine yake damunki. Shi yasa ba za ki je ki taya ni aiki ba don shi. Wallahi Umma kin sani baya wuce. Ku ta fama. Jini ɗaya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam ko za ka iya gaya masoya sunanka da kuma daga ina ka fito? Sunana Affan. Sunan mahaifina Alhaji Ibrahim Makama. Umma Affan ne. Umma Affan wa? To kai malam Affan garin ya aka yi haka kai sakaci ko kuma in ce ka bari har soyayyar ka ta guje ka haka? A supermarket na fara ganinta. Kallon farko da na yi mata ta sace zuciya. Duk da dai ma ita bata san ina son ta. Na yi ƙoƙarin in fahimci waye ita. Katsam sai na ji wani abu ya auku a waje. Fitana ke da wuya sai na samu ita ce ta yi hatsari. A lokacin jini ne yake fita a jikinta. Ina ji a jikina ina ma da ni ne wannan jinin yake fita a jikina. Amma kanka tsuntsun soyayya da sheka da ido da ji nake ni a cikin ta sai na ɗauke ta na kai ta asibiti. Likita ya yi iya ƙoƙarinsa wurin ceto rayuwarta. Mai hali yake kwazo ba za ya dina ba, jini ɗaya bi shakuwa kaurin kawani ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa. Lokacin da ta samu sauƙi, ni kuma a lokacin na faɗa rashin lafiya. Na dawo asibiti bayan an sallame ta. Karfe 1 da 'yan mintuna. Lokacin na wayan nan. Lokacin cikiyar masoya. Barin sa. Kikan duk garin nan ku akwai wanda ya kai ki jin wannan program ɗin kuwa? Wallahi shirin ne abin daɗi. Za ka yi ta jin labari kala-kala. Ke dai ki ji abinki kawai, 'yar umma.
Kauna ta taka takanka tsuntsun soyayya guda sheka da ido ɗaya ne akan leka. Asalin sunana Bashir, amma iyayena suna kirana da Lamido. Mahaifina kuma jarumi ne. Fulanin nan sun yayin su ganin cewa sun yi mana fashin sha, amma saboda yawan da suke da shi suka gama da rayuwar shi. Allah ka buga shi ne Allah. Jan! Babu wani ɗan sanda da zai zo gida na bincike idan suka zo gidan da zan tura su ko in tura su gidan yari. Zo ka tabata da te! Sihar.